A shirye-shiryen da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ke yi, Abdurrahman Chani, na canza fasalin kuɗi da Nijar za ta dawo kashewa. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ne hoton takardar kuɗin da aka sanar, tare da fitarwar cewar su za a rinƙa amfani da su nan ba da daɗewa ba a jamhuriyar Nijar. Nijar za ta fita daga tsarin amfani da sefa. Kamar yadda kuke gani, Nijero-N shi ne zai kasance sabon kuɗin jamhuriyar Nijar, kamar yadda shafin watsa labarai na Damagaram Post suka wallafa a shafinsu na sada zumunta. Sai dai bayan wallafa wannan labari, tuni mutane suka shiga bayyana ra'ayoyinsu kamar yadda kuke gani, inda waɗansu ke yin na'am da wannan sabon tsari, a yayin da waɗansu ke ganin cewar wannan sabon tsari ba mai yiwuwa ba ne, ko kuma ba mai ɗorewa ba ne a ƙasar ta Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin wannan sabon tsari tare da fita daga amfani da tsarin sefa a Nijar zai haifar da ɗa mai ido, ko kuma akwai wata shawara da kuke ganin za ku iya bayarwa ga mahukunta a matsayinku na 'yan ƙasa masu cikakken 'yancin bayyana ra'ayoyinsu akan duk abin da ya shafi ƙasarsu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu, kamar yadda shafin Damagaram suka wallafa.